an fasa yi idan ba su da likita mace to sai dai a mutu ba a yi scanning din ba. Impatience breeds anxiety. Anxiety lost tension. Ya za ka kwanta haka akan kaya kuma kayan ma na matar aure. Ai ba zan ji wani abu a raina game da irin mata ba. Wani irin kishi ne wannan? Ai ko addini ya riga dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya na jini. Ya ga adaka kuma sannan ya ga shigar ka. Lallai Fa'iza baki san waye shi dan ba. Babu ruwan shi da dangantaka. Namijin kishi. Ya maka iya Allah hada ta da miji mai bala'in kishi. Kada in sace ganin kafanki a cikin gidana. Pride, namijin kishi. Jealous, namijin kishi. Impatience, namijin kishi. Envy, namijin kishi. Destroys like a thunderbolt. I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Amane! Sani. Wallahi na gama bata wani ne min kutse kuma da yake na ji yanayin maganganun. Kuma Productions hit back with namijin kishi. Nasir a gidan ya taso. Na goya Nasir ba adadi. Kin goya shi, kin goya kato a bayan. Allah isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. Ina ma na mijin Asiya da ba tare muka zo ba da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Namijin kishi. To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen to duk zafin kishinsa dole bai rabu. Namijin kishi. Me ya fito da ke haka da ganki a cikin kanti? Ki ko mu gama suka yi da mai adere da sau da mai taxi. Ba dan na cicciko ta na zo na aje ta nan ba. Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Namijin kishi. Ke san wani abu na sake ki. Baida, kai ba shi gaba daya kawo asibitin kenan. Abba Habibu ya sake ni. Ya karasa sake ɗaya ya zama uku. Wallahi subutan baki ne abba. Wallahi subutar baki ne. Namijin kishi. Subutar baki kai ko? To ta subuce maka da yau. Na fasa wallahi. Ka fasa saki. In kai ba ku sai ya ce maka kai mu mahaukata ne? Na nan da Allah subutar baki ne abba. Gaskiya ni na tausaya ma dan ya kamata ka ga likita. He can't live without her. He's ready to kill, ready to die for his infatuation. Wallahi sai da aka ce. Namijin kishi. A taimaka min Fa'iza ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama cikin rufin asiri. To zaman mu za ku yi? Wallahi asiri suka mu. To ina cikin wani ne. Malam ta shiga fita. A hayyaci da nake ba. Ta shiga fita. A ruba min asiri. Namijin kishi. Dan akwai wani dan hadisi mai dan rauni. A dan lalubo in amfani da shi in hau kai in zauna. Ka ɗauki kaddara kuma da ɗauki kaddara. Ka mance da lamarin ka. Gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ku cire na abba. Ranka halin me yake? Abba akwai matsala wallahi. Shikenan ku kuma yanzu kada mata aure? Sarkin uban kishin duk duniya. Namijin kishi. To ai mahaukaci ne ma zai auri mace santaleliya kamar Fa'iza kuma wai haye da ya rabu da ita. Za a gane kuran. Na riga na gane kure na sai kuma kure na biyu ai. Ba ka kishi na ne ko me? Na faɗa. Ga baki na dan Allah ka sa hannu ka da kan. Na rage da Allah ba za ta yi da shi. Buga shi da ƙasa, buga shi da ƙasa. Ka kama wuya. Namijin kishi. From the golden ink of the renowned writer Yakub M. Kumo. Produced by Sale Yaro and directed by Ali Kumzak Sak. Namijin kishi. Na rage da Allah ba za a daura auren nan ba. To zan tabbatar ma da cewa ni ma ina da kishi amma na hankali ba na hauka irin naka ba. Ko ta ba za a daura mu wallahi. Namijin kishi.